Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da bandakarwa da nishadi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Mai sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin muradin zuciya inda nake dauke da littafi mai suna Ban dace da shi ba, mallakar Asha Angel. Sanye take da dogon wando da rigar sanyi mai hula, ta rufe kanta da hular rigar wanda ta rufe rabin fuskarta tare da kitso da aka yi mata kira kalaba. Kanta a ƙasa take tafiya tana sauri, kafin ta ankara ta ci karo da mutum. Ta bashi hakuri ta wuce. Mahir ya bi ta da kallo cike da mamaki. Kasim ya taɓo shi ya ce, Mahir me kake jira ne? Ya dan kalle shi sai dai bai ce komai ba. Juya yana bin bayanta da kallo ya ce, wannan yarinyar da na yi karo da ita, muryarta da kamanninta, fuskar ta sak irin na abokina wanda nake nema tsayin shekaru. Kasim ya maida idanunsa akan inda yake kallo ya ce, kana nufin Mujahid, yaron da ya kasa fita daga tunaninka? Mahir ya gyada kai alamar shi nake nufi. Duk da sau ɗaya na taɓa haɗuwa da shi amma ya tsaya min a rai. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci yana cikin damuwa. Har zuwa yanzu ina jimamin halin da zai kasance a ciki. Wannan kuma kai da bakinka ka ce min mace ce. Mace ce amma muryarta da kamanninta, fuskar ta sak irin nashi ne. Sai dai ita waccan ta fi kama da Black America, ba ta yanayi da 'yan Najeriya. Zuciyata tana ayyana min cewa za ta iya kasancewa tsarin da zai sada ni da shi. Ta ina za ka iya samo ta a ƙasar nan? Mahir ya yi murmushi ya ce, ka tsaya ka gani, idan har suna na Mahir sai na nemo ta. Kafin Kasim ya ankara, Mahir ya ɓace wa ganinsa, babu shi babu alamarsa. Mamaki ya kama shi, me na musamman akan wannan yaron da har Mahir ya kasa mantawa da shi tsayin waɗannan shekaru. Kai tsaye ya wuce inda loka take, ta buɗe ta ɗauki abin da yake ciki ta juyo. Mahir ya yi neman ta har ya gaji, ya yi tsaye yana bin wajen da kallo. Gini ne da yake ɗauke da bene mai tsayi iya kallon ka. Samun ta abu ne mai matukar wahala a gare shi. Idan ya same ta me zai ce mata? Ji yayi an taɓo shi yana juyowa ya ci karo da ita. Da turanci wanda yake zaune akan harshen ta ce, ka tare min hanya. Da sauri ya matsa ya bata hanya ta wuce, tana tafiya da sauri ya bi ta da kallo. Fuskarsa ɗauke da mamaki. Zamo yake hango fuskar ta, zamo yake ganin kamannin da take yi da abokinsa Mujahid. Kafin ya ankara har ta ɓace wa ganinsa, ya dafe kai. Na kara rasa ta. Suka yi waya da Kasim ya sanar da shi inda yake. Ka ganta ne? Kasim ya tambaye shi a lokacin da ya same shi a waje inda motarsa take. Mahira girgiza kai ya ce, na ganta, sai dai na kasa mata magana har ta ɓace wa ganina. Kasim ya ce, dama me zaka ce mata? Tana kama da wani da kake nema? Mahir, ka manta da wannan abun. Mahir ya girgiza kai a karo na biyu ya ce, mantawa da Mujahid ba abu bane mai sauki. Ya ce, ci rayuwata ba mu gane yana a cikin damuwa ba har sai bayan da ya bar gidan. Tun daga lokacin muke neman sa, a kullum Mamsi cikin zancen sa take. Suka shiga mota, Kasim ne yake driving yayin da Mahir yake zaune a bangaren mai zaman haka nan. Kai tsaye suka wuce bila dinsa da suka sauka. Tun daga wannan lokacin tunaninta ya addabi zuciyarsa, ya hana shi sukuni. Yana rufe idanu yake hango fuskarta a lokacin da ta raba ta gefensa ta wuce. Tunaninsa ya tashi daga kan Mujahid ya koma kacokan a kanta. Yayi nisa a zuciyar tunani sai wayarsa ta ringin. Har kiran ya katse, aka sake kiran, sannan ya lura daukar wayar yayi ya amsa kiran. Mamsi ce ya sanar da Kasim da ya shigo a lokacin. Kasim ya ce, Allah sarki Mamsi, idan kun gama ka bani mu gaisa. Mahir ya yada kai ya ce, Mamsi Mujahid. Daga ɗaya bangaren Mamsi ta ce, ka haɗu da shi ne? Mahir ya girgiza kai kamar yana a gabanta, sannan ya ce, a'a, na haɗu ne da wata Black American, fuskarta da muryarta sak irin nashi. Zuciyata tana ayyana min cewa za ta kasance hanyar da zan haɗu da shi. Da kuwa na yi murna. A kullum da wannan yaron nake kwana, da shi nake tashi. Idan na tuna yadda ya zubar da jini sai in ji zuciyata ta tsinke. Allah ya kare shi a dukkan inda yake. Kai magana da yarinyar? A'a, ban yi magana da ita ba, amma zan yi kokarin ganin na same ta. Ga Kasim yana ta hararata, ban bashi wayar ya gaishe da ke ba, kamar ba shi da wayar kiranki. Munsi ta ce, ba yaro na mu gaisa. Bayar ya mika Kasim wayar ya fita balkoni ya zauna yayi zurfi a tunani, yana neman mafita akan hanyar da zai kara haduwa da ita a wannan kasar mai girma. Tun daga wannan ranar tunaninsa ya koma akanta. Tunanin Mujahid ya juye ya koma tunaninta, abin har ya fara bashi tsoro. Mahir yana ran gadi a ɗaya daga cikin wajejen sarki a ƙasar, yayin da bodyguard ɗinsa suke mara masa baya. Mutuwar tsaye a lokacin da ya hango ta zaune tana shan kofi. Tana sanye da dogon wando da riga wacce ta tsaya mata a daidai ƙugunta. Kitson da ke saman kanta ya bazu a gadon bayanta. Kitson ya fi mashi kama da zane, amma yana ganin sa akan yan boxing. Bai san lokacin da ya saki murmushi ba, ya isa inda take ya ja kujera da ke ɗaya
ɗaya bangaren ya zauna yana mata murmushi ya ce barka da huta yan mata. Ta dago tana kallon shi da daradaran idanuwanta ta ce kana son ka kwanta da ni ne, kana son ka yi tarayya da ni ne? Malam ba haka nake ba, idan sha'awa ce take damun ka ka je inda suke, har wa wasan ka za sai ka zaba ka darje. Kallon ta yayi cike da mamaki idanunsa a waje, jin Hausa a bakinta kamar wacce aka haifa a garin Kano. Sai da ta watsa mishi mugun kallo sannan ta zaro kuɗi daga aljihun wandonta ta ajiye akan teburin da ke a tsakanin su ta mi. Mahir ya mike da sauri ya kama hannunta ya ce please. Kamar walƙiya ta juyo tare da sakar mishi naushi a fuska, sai dai wutar kansa ta ɗauke na wani lokaci. Ya tafi hutun rabin lokaci, ya ware idanu yana kallon ta cike da mamaki. Jin naushin ta ya zarce na wasu mazan cikin ransa ya ce karfi ne da ita. Bodyguard ɗinsa suka yi kanta, gani yayi ta dunkule hannu tana mai fuskantar su babu tsoro ko fargaba a tare da ita. Abin ya matakar bashi mamaki duba da karti ne majiya karfi amma bata karaya ba. Ta matakar bashi mamaki duba da yawan su. Ya daga musu hannu suka tsaya cak, ta yi mishi wani banzan kallo ta ce kai tunani mai kyau, ka wutar da kanka kashe kuɗaɗe a asibiti. Rashin sani ya fi dare duhu, basu san abin da suke tankara bane. Mahir ya ce please ki tsaya mi magana. Ta murtike fuska da kakkausan murya ta ce idan ka ƙara tare ni a hanya ko kuma ka yi ƙoƙarin taɓa jikina sai na yi maka dukan kawuka, ba za ka gane kanka cikin sauƙi ba. Ta juya a fusace ta wuce, ji yayi ruwa yana bin ƙasan hancinsa, ya zaro idanu ganin jini, haɓo ta yi mishi kenan. Ya zauna yayin da ake bashi taimakon gaggawa. Ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa ne ya ce sa ya kamata mu yi ƙararta, ta zubar maka da jini. Mahir ya girgiza kai, ba laifinta bane, laifina ne. Wani satai ringin ya ware idanu tare da kallon ɗaya daga cikinsu kamar mai raɗa ya ce har mamsi ta sani. Amsa kiran yayi ya kaga a wayar a kunne kafin ta yi magana ya riga ta domin ya san kwanan zancen. Mamsi kada ki damu, haɓo ne kawai kuma ya tsaya. Cike da damuwa mamsi ta ce waye ya aikata maka haka, ina suke a lokacin da abin ya faru, ba su san aikin su bane? Hankalinta ya matukar tashi tana jera mishi tambaya, ta bashi tausayi, ta damu matuƙa a kansa. Ya kwantar da murya ya ce mai kamanni da Mujahid ce, na ganta na yi mata magana ta yi min shiru, na rike mata hannu shine ta naushi fuskata. Da mamaki ta ce ayya shine har da haɓo. Mahir ya shafa fuskar ta yana tuna yadda ta juyo kamar walƙiya ta naushe shi a fuska ya ce karfi gare ta har na Allah ya isa, kamar wacce take cin tuwon karfi. Sai da mamsi ta dara jin yadda yayi maganar ta ce to Allah ya tsare ka, kiyaye gaba, kai ka gama ka dawo Najeriya, uncles ɗinka sun ishe ni da mitar ka tafi ka ki dawowa ƙasar ka ta haihuwa. A take yanayin sa ya sauya, ya haɗe rai kamar wanda aka aiko da sakon mutuwa. Maganar da yayi a zuciya ce ta fito a fili, kamar idan na koma wata uwar za su yi min, sun tsane ni, ba su ƙaunata, ba su ƙaunar ki, ji suke kamar su kashe mu su huta. Mamsi ta ce subhanallahi Mahir, wannan ba tarbiyyar da nayi maka bace, wannan ba tarbiyya ta bace ba. Ya ware idanu kan katobarar da yayi, ya rusunar da kai kamar tana a gaban shi yace ki yafe min, ba zan sake ba. Ta ce Allah ya maka albarka, yace amin. A dukkanin lokacin da ya tuno karansa da ita sai yayi murmushi, yana mamakin wace ce ita, me tarihin rayuwarta, me dalilin da ya saka ta baro kasar ta haihuwa ta shigo uwa duniya tana yawo babu kallabi babu mayafi. Kasim ya tabo shi yayi firgigit, tunanin kake yi ne? Ya tambaya. Mahir ya lumshe idanu yace ita ce dalilin da ya saka har yanzu nake a wannan kasar. Kasim ya ware idanu yace kana nufin ka daina ga damuwa akan abokinka Mujahid, ka koma damuwa akan ta? Mahir ya bude idanu tare da ware su yace na damu da ita ne saboda za ta iya kasancewa hanyar da za ta hada ni da abokina Mujahid. Kasim ka saka a yi min bincike akan ta, ina son sanin komai akan ta. Kasim ya geda kai yace okay zan yi bincike akan ta, ko da ka bari mu koma Najeriya. Mahir ya mai da idanunsa ya limshe ba tare da ya ce mishi komai ba. Tun daga wannan ranar Kasim ya saka ake yi mishi bincike akan ta, sai dai babu wani ci gaba, babu wani abu da suka samu akan ta. Bayan wasu kwanaki Mahir da Kasim suna kallon ball a falo, sun yi oda na pizza har lokacin da suke tsammanin samun ta ya wuce amma shiru. Sun yi jira har sun gaji. Kasim ya kalli kofa ya ce yaushe wannan mai delivery din ne zai iso ne, yunwa nake ji. Mahir yayi dariya ya ce cin ka yayi yawa, ruge kawai a cici uwayen tauna. Kasim ya bata rai ya ce oho, da lafiya ake ci, idan babu lafiya sai dai a dura mutum. Mahir ya mai da kallonsa akan wasan da suke kallo ya ce da alama yau za ku sha kashi a hannunsu. Kasim ya ce ba bakinka ba, ka tashi ka wuce ɗakinka, idan pizza ta zo za a kawo maka har inda kake. Mahir ya ce saboda kadda in kalli yadda za a yi muku dukan raba ni da yaro ko babu inda zan je sai na ga abin da ya ture buzu naɗe. Kasim ya ture shi daga kusa da shi ya ce me na kallon kwallon bayan ba da tim ɗinku ake buga wasa ba. Mahir ya sauya wajen zama yana mishi gwalo, kallo ne sai na kalla saboda idan aka ci ku in ji daɗin maka dariya. Kasim ya taɓe baki idan kuma muka yi winin ka koma da yar kunyar ka ko. Mahir ya ce whatever. Ƙararrawa aka danna. Mahir ya miƙe tsaye zuwa kofa, yana buɗe kofa ya ci karo da ita, ya ware idanu ganin ta a tsaye tana sanye da kayan masu delivery. Da mamaki yake kallon ta ce pizza da kai oda. Cikin murya mai sitare da farin ciki ya ce ke, ta yi banza da shi tare da miƙa mishi ta ce ka amshi oda ɗinka ka saka hannu a nan. Ya amshi takardar ya ce ina da tambaya, wace ce ke, shin me ya saka ki a wannan halin, shin wani dalili
dalili ne saka kika baro kasar ki ta haihuwa kika zo wannan kasar kina yawo babu kallabi babu mayafi. Ta yi banza da shi ta juya ya riko hannunta kamar walƙiya ta juyo tare da fuske hannunta ta kama hannunsa ta murɗa shi baya sai da ya saki ƙara saboda azabar zafi da ya ratsa shi har tsakiyar kansa. Ya iyakar ƙoƙarinsa amma ya kasa ƙwacewa ƙarfi ba ɗaya ba. Yana mamakin ƙarfin da take da shi kamar wacce take cin tuwon ƙasa. Kasim ya fito da sauri jin ihun Mahir ya ware idanu ganin yadda ta murɗe mishi hannu da dukkanin ƙarfinsa ya kama hannunta da nufin ya fusge hannun Mahir ta janye shi ta wurge shi gefe sai da ya saki ihun wahala yana mamakin mugun ƙarfin da take da shi. Yayi zaman bori a inda ta wurgar da shi bai ƙara yunkurin komawa inda suke ba domin wasa wuri gare shi wuri yake samu. Tana mishi mugun kallo still bata saki hannun ba shi ba ta ce tun a wancan ranar nayi maka wonin akan mugun nufin da kake da shi a kaina amma baka ji ba ko na kyale ka ne saboda ni ce na kawo kaina har nan. Babban kuskuren da ka aikata shine ɗaura hannunka da kai a jikina. Na faɗa maka ba haka nake ba a yau sai na tabbatar da hannunka ya samu karaya ta yadda dukkanin lokacin da ka gani hannunka ya ji kaikayin taba jikina. Idan ka tuna za ka yi shakka. Ta ƙara murɗa hannun sai da ya ƙara ta wurgar da shi gefe ta wuce tare da hawa bike da ta zo da shi. Ta murzaki ta bashi wuta ta yi gaba abinta. A sanadin murɗa mishi hannu da ta yi sai da ya samu karaya. Aka gyara mishi hannu har da bandeji. Kasim ya ce kutuma wannan yarinyar ƙarfi gare ta da ta yi wurgi da ni sai da na ga walƙiya. Mahir ya yi murmushi ya ce tana da abin mamaki ko me ta burge ni yake. Kasim ya yi mishi kallon amma baka da hankali ya ce kanka ɗaya kuwa yarinyar da ta karya maka hannu ita ce kake cewa tana burge ka. Mahir ya wurga mishi harara ya ce ina ruwanka hannunka ko hannuna. Kasim ya ce tunda hannunka ne idan ya warke ka koma ta ƙara karya shi tunda tana burge ka. Tsayawa ya yi cak da maganar dalilin ganin hotonta da ya yi a wayarsa. What? Ashe yar boxing ce shi yasa take da mugun ƙarfi. Wace ce yar boxing? Mahir ya tambaya. Kasim ya ce wadda ta yi maka haɓo kuma ta karya maka hannu. Mahir ya ce what? Yar boxing kuma? Kasim ya mika mishi wayar. Mahir ya ware idanu ganin ta sanye da kayan yan boxing. Murmushi ne ya subuce mishi ya ce shi yasa take da wannan ƙarfin wanda ya zarce hankali. Kamar Mamsi ta san da abin da yake faruwa ta kira. Ya fikin kafin ta yi magana ya riga ta. Mamsi ashe yar boxing ce shi yasa take da ƙarfi sosai. Mamsi ta ce wace ce yar boxing? Mahir ya ce wacce take kamanni da Mujahid abokina. Da mamaki ta ce yar boxing kuma? Mahir ya ce yanzu na ci karo da hotonta a waya akwai boxing da za ta yi a gobe za mu je kallo. Mamsi ta ce okay ya hannun ya ce da sauki ki kwantar da hankalinki Mamsi zan kawo miki ita har gida kira mamin haɓo da karya min hannu da ta yi. Mamsi ta yi murmushi a wani dalilin zan rama maka bayan ta fi ka gaskiya kai ne kake riƙe mata hannu. Ya ce na daina. Mamsi ta ce tun da ka ji a jikinka dole ka ce ka daina Allah ya ƙara sauki. Amin. Sun jima akan waya kafin suka yi sallama ya tsinke kiran ya ajiye wayar yana tuna fuskarta da yadda take magana a fusace komai kyau yake mata. Washe gari tun kafin lokacin Mahir ya matsa wa Kasim akan su tafi har sai da Kasim ya gaji da mitarsa ya miƙe suka fita. Da mamaki yake kallon wajen fili ne mutane sun zagaye suna ihu yayin da ɗayar wadda za a gwabza da ita take tsalle tana kaiwa iska naushi. Ita ce ta fito tana sanye da riga mai hannun bes tare da guntun wando. Ihu wajen ya ɗauka masoyanta suna kurara ta suna ihu. Daga masa hannu kawai take kanta a ƙasa har ta isa tsakiyar filin. Tun Mahir yana hangota har ya daina kasancewar a baya-baya suke da ƙyar ya kutsa ta cikin mutane ya ƙarasa gaba wanda ya yi daidai da fara wasan da aka yi. Aka kawo mata farmaki ta goce tare da farmakarta da kafafu sai da ta yi taga-taga waccan ta zuciya ta kai mata naushi saboda ƙarfin naushin sai da ta baya ta kusa faduwa. Jita ya har cikin ranta tausayinta yake har a zuciyarsa baya jin daɗin ganin an naushi fuskar da ke kamanni da ta abokinsa Mujahid. Sun fafata sosai idan ta kai naushi har da shi cikin masu jinjina mata amma dukkanin lokacin da aka naushi fuskar ta ji yake har cikin ransa. Tausayi take bashi wani naushi ta kai wa waccan ta yi warwas a ƙasa. A take wajen ya kaure da ihu fada ya cakame a tsakanin masoyin waccan da kuma masoyanta. Sai dai kaga an ɗauki mutum an buga da ƙasa. Waje ya rikice da fada tsoro ya kama shi ne. Yana ƙoƙarin ta inda zai kubutar da kansa. Da ƙyar yake gocewa abubuwan da ake jefowa wani ƙaton abu aka jefo ta inda yake kamar daga sama ya ji an janye shi ana ture mutane tare da kutsawa da shi ta cikin su. Bai san waye ba sai da ta fitar da shi waje sannan ta yi wurgi da shi a gefe ta daka mishi tsawa. A fusace take magana me haka? Nace me haka? Me ya kawo ka wannan wajen kana hauka ne? Ganin ita ce ya sakar mata murmushi ya ce na zo ne saboda ke kin ceci rayuwata. Ji take kamar ta ci gaba da dukan shi har sai ta yi mishi lilis ta yi mishi mukun kallo kamar za ta kai mishi naushi har sai da ya razana yayi baya ta ce idan ka ƙara zuwa wannan wajen babu abin da ya shafe ni da abin da zai same ka tunda nayi magana ka ki saurare na idan saboda ni kake zuwa ina son ka sani cewa abin da kake nema ba za ka taba samu ba saboda ba haka nake ba ka je ka nema a wani wajen amma ba a nan ba. Ta ja hular rigar da ke a jikinta ta saka ta wuce tana tafiya sauri gudu ya daga murya ya ce na ce ba. Ta tsaya cak tare da juyowa ya sakar mata murmushi ya ce kin ya faɗa a yau ɗaya da na fara kallon wasan ki na zama ɗaya daga
daga cikin magoya bayan ki. Ina a cikin tsaro a dukkanin lokacin da nake tare da ki. Dan haka zan dawo in ga fafatawar ki ta gaba. Ta girgiza kai kawai ta juya ta ci gaba da tafiya. Zuwa yanzu ta fara tunanin wataƙila ba shi da hankali, akwai abin da yake motsi a cikin kansa. Ya duba inda suka ajiye mota bai ganta ba, ya tsaye da taxi ta kai shi gida. A can ya tarar da motar. Kasim ya tare shi da tambayar inda ya tsaya ya neme shi ya rasa. Mahir ya zube akan kujera yana sauke ajiyar zuciya. Bayan da ya kwankwaɗi goran ruwa guda ɗaya ya wullar gefe ya ce, na kutsa ne gaba inda zan hango komai da komai. Kada a illata min fuskar mai kamanni da abokina. Kasim ya yi sororo yana kallon sa da mamaki, jin abin da yake cewa ya ce, dube ka kamar idan za a illata fuskar tata za ka iya hanawa ne. Mahir ya ce, zan yi alhini. Kasim ya zube akan kujera. Da ƙyar na sha, sauƙi na a baya nake. Mahir ya ce, na ga tashin hankali, kujerun karfe da manya-manyan abubuwa suka rinka jefowa, da ƙyar na rinka kaucewa kafin ta kama hannuna ta fitar da ni. Kasim ya ce, wa kake nufi? Mahir ya ce, wacce take kai mu wajen, har da min wonin kada in ƙara zuwa inda take, abin da nake nema ba zan taɓa samu ba. A tunaninta tarayya nake son yi da ita. Kasim ya ce, Mahir, tun da har ta ce maka haka, ka fita daga rayuwarta mu koma Najeriya. Mahir ya girgiza kai, ba zan rabu da ita ba har sai na samu abin da nake nema, har sai na tabbatar da ta haɗa ni da abokina Mujahid, sannan kuma ta sanar da ni abin da ya rabota da ƙasarta ta haihuwa ya kawo ta wannan ƙasar take wannan rayuwa. Shin wace ce ita? A ina iyayenta suke? Me dangantakarta da Mujahid? Shin me ya saka ta wannan rayuwa? Ba zan rabu da ita ba har sai ta amsa min waɗannan tambayoyin. Kasim ya ce, anya Mahir, babu abin da ya samu kanka kuwa kake saka kanka a cikin hatsari akan yarinyar da ko sunanta baka sani ba? Mahir da ya dan murmusa sannan ya ce, idan muka je zan tambaye ta. Kasim ya rasa bakin magana, abin ya fara bashi tsoro. Washe gari tunda suka tashi, Mahir yake wa Kasim mita akan ya tashi ya raka shi wajen. Kasim yayi banza da shi ya kyale, ya ce please mana. Kasim yayi zaman shi yana kallon ball. Babu inda zan je, kai ma idan na isa da kai kada ka je. Kasim, kyale ni zaka yi in tafi ni daya bayan abin da ya faru jiya. Kasim ya maida hankalinsa akan ball da yake kallo, ya ce abin da ya faru shine ya saka na ce maka kada ka. Mahir ya jefe shi da fulo ya ce, matsoraci kawai, na fita ni kadai kuma babu abin da zai same ni, yadda na fita haka nan zan dawo. Kasim ya yi mishi banza, sai dai jin tashin mota ya miƙe da sauri, idanunsa a waje, ya girgiza kai. Mahir baya jin magana, da sauri ya ɗauki makullin mota ya bi bayansa. Kai tsaye Mahir ya wuce wajen, sai dai ya duba iyakar dubawarsa bai ganta ba. Babu ita, babu alamar ta, kasancewar ba ta da fada a ranar. Kamar daga sama suka soma jiyo jiniyar motar jami'an tsaro. Waje ya hargitse da guje-guje, aka tattake wasu, aka wurgar da wasu cikin turmurmutsi, aka yi wurgi da shi ya rakube a waje daya, jikinsa yana rawa. Tunda yake bai taba ganin tashin hankali irin na wannan ranar ba. Babu zato babu tsammani ya hango ta tana nufo inda yake, ta miƙar da shi, tana kutsawa da shi cikin mutane, ta bille da shi ta wata kofa, ta wurgar da shi a gefe, tana mishi mugun kallo ta ce, kana hauka ne? Me yasa kake da taurin kai? Na ce maka ka fita daga rayuwata amma baka ji. Malam, wannan ba wajen zuwan ka bane. Yana kallon ta yace, duk inda kike wajen zuwa na ne. Ta dafe kai, yana caza mata kai. Haushi ya bata, ta daga hannu kamar za ta kai mishi naushi. Yayi baya da sauri, sai da ta harare shi sannan ta ce, tunda taurin kai gare ka, daga yau idan na ƙara ganin ka anan sai na karya maka kafa daya. Na targada wannan hannun sai in ga ta yadda zaka ƙara zuwa inda nake. Ta juya ta yi gaba, ta yi nisa da ƙarfi. Yace, jimana. Ta juyo yace, kina da fada gobe? Ta gyada kai, ya ware murya yadda za ta ji shi da kyau, sannan ya ce, ki shirya tarbata domin zan zo, ki shirya kawo min ɗauki idan wani abin ya faru. Ta murtuke fuska tana nuna mishi yadda za ta karya mishi kafafu idan ya zo. Ta juya ta ɓace wa ganinsa. Wayarsa ta yi ringin, yayi fikin. Kasim ne hankalinsa a tashe yake tambayarsa a inda yake. Mahir, kana ina? Na biyo ka, na ga motar jami'an tsaro a wajen. Mahir ya ce, kada ka damu, ta fiddo ni daga ciki, mu haɗu a gida. Sai da yayi trekking sannan ya samu taxi ta sauke shi a inda ya ajiye motarsa. Tun da ya koma, Kasim yake mishi mita akan yana saka rayuwar shi da mutuncin shi a hatsari saboda wanda batan yana yi ba. Yayi murmushi kawai yana tuna yadda ta yi da hannu alamar yadda za ta karya mishi kafafu. Ya ce, ta san ina yi kuma ta damu da ni, shi yasa take zuwa tana ceto na. Kasim ya buga tsaki, abin ya wuce magana sai dai kallo. Mari ya rungume filo yana murmushi yayin da yake tuna yadda ta yi wa hannunta alamar yadda za ta karya mishi kafafu. Zamo yake tunauta, zamo yake murmushi. Kasim ya ce, na sayi tiket, gobe za mu wuce Najeriya, ko kuma in kira mamsi in sanar da ita halin da ake ciki na abubuwan da kake aikatawa, kana saka kanka a cikin hatsari. Mahir ya yi mishi banza, yarda sun ƙara ta da maganar ba domin kada Kasim ya harbo jirginsa. Sai da ya bari Kasim ya yi bacci sannan ya lallaba ya sulale ya fita, ya ɗauki taxi ta sauke shi a ɗaya daga cikin manyan hotels da ke a ƙasar, wanda Kasim ba zai taɓa tunanin samunsa a ciki ba. Washe gari bayan ya gama breakfast ya zauna a falo yana kallon agogo yana jiran lokaci yayi. Bacci yayi awon gaba da shi kasancewar bai kwanta da wuri ba. Ya ware idanu yana kallon agogo, saura mintuna kaɗan lokacin wasan yayi. A gurguje yayi wanka, yayi alwala, yayi sallah, sannan ya shirya cikin wando da rigar sanyi mai hula. Ya tare taxi ta sauke shi a wajen. Lokacin har an fara wasan, da ƙyar ya kutsa
motsa ya koma farko tana juyowa ta ci karo da shi. Ta zaro idanu tana kallon shi cike da mamaki a cikin ranta tana mamakin taurin kansa. Wannan damar ne wadda take fafata da ita ta samu ta kai mata naushi. Sai da ta sunkuya har cikin ransa ya ji bugun da aka yi mata. Ya girgiza kai yana mata alama ganin za a ƙara mata wani. Wanda ya daidai da ƙara mata wani naushin ta yi taga-taga ta tsaya akan kafafunta ta yi mishi mugun kallo sannan ta juya bugu ɗaya ta yi mata ta faɗa a ƙasa. Warwas aka ɗauki ihu ya yi mata alamar jinjina yana dariyar farin ciki. Ta yi nasara. Ya juya ya bi ayar mutane masu fita ji ya yi an riƙe hannunsa an yi gaba da shi. Ya saki murmushi sanin ita ce ta fita da shi inda babu mutane. Ta sakar mishi hannu kafin ya samu zarafin magana ta bigi gefen wuyansa ya suma. Ta targaɗa kafafunsa ta ɗauko mota ta yi fakin har inda yake ta ɗauke shi ta saka a sit na baya ta zauna a mazaunin direba ta ja motar zuwa bila ɗin inda ta kai musu pizza. Kasim ya hango motar daga balkoni ya sauke ƙasa da sauri zuwa kwamfa. Ganin ita ce yayi baya da sauri yana leƙen sit na baya. Mahir yana kwance me ya faru da shi ya tambaya. Ta yi mishi banza ta fito da shi ta kwantar a ƙasa ta koma mota ta yi ribas ta wuce. Sai dai farkawa Mahir yayi ya ga kafafunsa a nannaɗe yayi yunkurin motsa su ya ji azaba. Murmushi yayi da gefen baki yana mamakin yadda ta yi mishi haka. Yana a hayyacinsa amma bum ta sumar da shi ta aikata abin da ta faɗa. Kasim ya ce har godiya na yi mata ta kyauta ta raba ka da zuwa inda zaka lalata lafiyarka da sunanka. Mahir ya kalle shi ya watsar wacce kake tsoron ce ka yi wa godiya. Kasim ya ce oho. Mahir ya ware idanu tunawa da Mamsi ya ce Mamsi Kasim ya ce kada ka damu bata sani ba. Mahir ya sauke ajiyar zuciya. Throughout jinyar kafafunsa da yayi Kasim ne yake kula da shi. Shine yake mishi komai har ya soma takawa da abun dogarawa guda biyu. A kullum tana manne a tunaninsa yana mamakin a wani hali take ciki a lokacin. Me take yi har ya fara takawa da abin sanda guda ɗaya sai da kafarsa ta warke sosai sannan ya fara fita. Fitarsa ta farko zuwa gidan wasan ne sai dai har aka gama faɗa babu alamar koda mai kamannin da ita bai gani ba. Jiki a sanye ya koma gida. Kasim ya lura da halin da yake ciki ya bashi upstairs yana tambayarsa abin da yake damunsa. Mahir ya zube akan kujera yana mai da numfashi ya ce ban ganta ba. Ina ji a jikina cewa akwai abin da ya same ta. Kasim ya kwantar mishi da hankali kada ka damu watakila ba ta da wasa ne shi yasa bata zo ba. Da wannan Mahir ya saki ransa datuwar ila ba ta wasa ne shi yasa bai ganta ba. Amma duk da haka abin yana damunsa ya kagara washi gari ta ya koma watakila ya same ta. Ci yake kamar ya shekara ya kasa bacci ya miƙe ya duba agogo karfe 1 na dare amma ya kasa bacci. Durowa yayi daga saman gado ya shiga ban ɗaki ya zara kayan da ke a jikinsa ya kunna shawa ruwa suna sauka a kansa ya jima a kansa sannan ya fito yana ɗaure da tawul ya kwanta ya jima sosai sannan ya samu bacci ya awan gaba da shi. Washe gari ya koma still bai ganta ba sai da ya shafe kwanaki 3 yana zuwa gidan wasan amma babu ita babu alamar ta. Ya damu sosai ya fita hayyacinsa. Kasim da Mamsi ne suka tausarsa suna kwantar mishi da hankali. Ya saka wa zuciyar shi damuwa sosai har tsoro abin yake basu. Washe gari suka je tare da Kasim amma har aka kusa gamawa babu ita babu alamar ta. Mahir ya tabo wani saurayi ya nuna mishi hotonta da ke a wayarsa ya tambaye shi dalilin rashin zuwanta. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce ba za ta zo ba. Mahir ya ce me yasa? Ya ce ta samu hatsari na karaya a hannunta. Mahir ya rude yana tambayarsa abin da ya faru da inda take zaune. Saurayin ya yi mishi alamar sai ya biya sannan zai faɗa mishi. Mahir ya zaro kuɗaɗe waɗanda shi kanshi bai san adadin yawansu ba. Ya miƙa mishi ya ce ai ina take rayuwa. Hankalinsa a tashi yake jin abin da ya faru da ita. Saurayin ya zaro idanu yana kallon tilin kuɗin da ya bashi. Muryarsa tana rawa ya ce babu wanda ya san inda take rayuwa amma akwai inda zaka iya ganin ta. Ya rubuta adireshin wajen ya miƙa mishi. Mahir ya juyar da kan motar zuwa adres ɗin da ya rubuta mishi. Kasim ya ce Mahir ka kwantar da hankalinka insha Allah tana a cikin ƙoshin lafiya. Dare yayi ko da mun je ba za mu same ta ba. Ba da ransa ya so ba ya juya da motar suka kama hanyar gida. Throughout daren Mahir bai rintsa ba yadda ya ga rana haka ya ga dare. Washe gari tun da safe ya shirya ya je wajen sai dai farkawa Kasim ya duba ya ga bayana. Mahir ya zauna a coffee shop ɗin a zuba mishi ya huce ya ɗauka ya ƙara saka oda a kawo mishi ya zuba wa hanya idanu yana dakon ta inda za ta bullo amma babu ita babu alamar ta. Sai da ya fara fidda rai ya hango ta tana tahowa hannunta nannaɗe da bandage har ta ja kujera ta zauna bata lura da shi ba. Ya miƙe ya koma kujerar da ta zauna ya hannu ya tambaya da damuwa da mamaki take kallon sa. Ta miƙe tana kallon sa a fusace ta ce malam me nayi maka da zaka bi ka takura wa rayuwata me ya zafi haka? Mahir yayi murmushi yana mai kallon ta yace saboda ina son ki ina son in aure ki. Mai sauraro bari mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna ban dace da shi ba. Aso ilimi yana da daɗi to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na yau. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishadi a Whiteblood.